Aradu yunwa nake gi. Aradun Allah yunwa nake gi. Akwai wani mai shayi nan da nake zuwa gurin zan je gurin in je in shayi. A'a. Aboki. Wannan mai shayi kake magana kenan? Nan mai shayi a nan kasan nan yafi shayi mai daɗi. Yau Aradu kai duk masu shayin unguwan nan sai ka je wani guri. Gaskiya can ya fi min dama. Kai da Allah rabu da shi. Kai yanzu na daggare nan ka rasa da zaka je ka sha shayi sai ka tafi wani guri saboda Allah. Can ya fi daɗi can nake sha. Madara sosai. To me ake zuba a cikin shayin? Akwai madara akwai wani abu baki. Duk a cikin shi. Kashe ya fi daɗi. Ce za kai mai shayin Larabawa. Ya fi daɗi. Ai Larabawa gurin sa ma suka zo suka koyi shayi. Ina lallai ya fi daɗi. Na san mutumin wannan kake kwatance. Shi kam yana nan bayan layi. Masha Allah. To rabu da shi wannan dai da aka idan muka je wajen Alhaji Wada Allah da in dai sha shayi anan ba zai ƙara shan shayi a da yake. Alhaji Wada ba. Kai ni ba inda za ku kai ni ku yi mun wayo kurun kun ga wannan ni a shan na sabu shan shayi na a shan zan je in ya. Na yadda da wannan. To idan ka ce ƙarya ne a tashi a je can nan sai. A tashi a tashi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barkan ku da zuwa. Mai shayi barka da Lafiya. Kana lafiya? Me kuke so? Shayi da ya tafasa ko? Shayi ya tafasa. Komai ya kan kama. Komai ya kan Masha Allah. Alhamdulillah. Ni normal shayi za ka bani. To shikenan ba. Kai biredi rabi. Da Allah kukkubi ma za ka samun da aka bar. A to ba damuwa. Kai kuwa me za a baka dan fulani? Mai yayi me kake da a gurin nan? To duk abin da kake so yi muke da shi. Abun da zaka ban ka bani wani abu ana nan ana samun shi wani mai wajen mai shayi baki. Sai ka zuba mun da wannan abun wannan fari. Okay to shikenan. Kai da Allah ka faɗi abin da kake so. Ko an ni ba zan yi ba ka san ni daga gegi na toho boko na kai da zaka raina mun wayo. To shikenan. Abin da ake so yanzu anan gure ka faɗi duk abin da kake so nan gure ko maka kace karshen shayi muna da ita anan za a baka. Kai ka hada. To shikenan ka hada mun mai kyau ba. Ka bar shi a haka dishi zai abin nan ni yau sai nake sai na kure iya cin sa shi. Malam yanzu a ce wai shayi a ce ka je wani guri zaka je. Allah duk masu shayin unguwan nan. Yanzu nan Allah sai ya je wani waje yake son shayi. Yanzu nan kwanaki ma da ya tashi shan shayi ba ma anan ya shashe ba. Sai da ije kabo. To mu nan mu ne sarakan masu shayi in baka sani ba amma daga yau zaka ji a bakin ka. Kai mai shayi. Da yau daga yau zaka. Wai me ka zuba mun ne? Na zuba maka baka ji abin da na zuba ma bane? Kai. Tsakani da Allah abokai na kun haɗu. A'a. Wannan yayi ko daga Indiya nake iya zaƙin shi kenan. Ka ji abin da yake faruwa kenan. Can gurin kawai ruwa sama muke ha aradu. He sa ruwa baki da hori kurun ya muka maya. To ba kai kake shuta kanka ba. Wallahi. Harshe ko haƙori musamman ma ka samu biredi rabin sofa da sauri. Idan aka shafa